what's good, my people? Welcome. This is Abidi Koto on Arewa 101 show, and I'm right here with Mr. Rapson in the building. Thank you for coming, Mr. Rapson. Welcome. Thank you for coming for Arewa 101 show, my brother. Welcome. What's good, man? Okay, first of all, me fara baka sha'awa ka fara waka. Waka? Yeah. Long story. Yeah. To gaskiya dai waka zan iya ce ma tun wanda ya sani ko a baya tun da mi makaranta da kai like primary or secondary tun a baya ka sani ina ni mutum ne da yake sauraron waƙoƙi ba wai Hausa ba kala ce ma waka ai waka ko wani waka. Yeah, music fan. Yawwa ina jin waka sosai na je ya kamata ni ma a ce na ba da gudunmawa ga tun da abu ina so kuma yana birge ni yana ban sha'awa na ga ni ma ai ina talent ya kamata ni ma shigo in ba da gudunmawa to wannan yana ɗaya ga cikin abin da ya jara ra'ayina har na shiga harkan waƙa kenan. Wow, a cikin waƙoƙin da kai akwai wani waƙan da ya ta trend recently or let me say har yanzu ana kan hawa waƙoƙin just like a new anthem haka and kuɗi fa zai mana kyau like mai wani idea ne like mai fara crossing ɗin mind ɗinka you just like a lot of artists na wasu na waka akan soyayya wasu mata wasu ɓacin rai wani like what cross your mind ka fara waka akan kuɗi principle. Fesin da abin da ya fara kawo min idea na wannan wakan like ba zan manta ba akwai wani dan majalisa da ya gayyace mu irin gidan shaka to mun je gidan kawai yanda muka zauna akan kujera falon da gaskiya yayi kyau sosai muna zaune da ni da abokaina mun hudu haka muna zaune kawai irin mun zauna ga dai like dai falo irin like ya riga ya gama kyau ne sosai ka gane sai muna zaune sai yanda muka zauna haka nake cewa kai ba kuɗi zai mana kyau ba idan ba su kuɗi ba ƙarfin kyau zai mana ba ka duba yadda muka je da wajen nan an ɗaya mutuna dai muna da zaune sai nake cewa kai wannan abin fa bari ɗauko yana kawai na shiga na kuɗi fa zai mana kyau zai mana kyau sai na bar shi ina zuwa gida kawai da na wannan abin da na ji sai na ɗan ƙaro su abokai to shine dai dimin abin da ya fara kawo wannan story waƙan nan na kuɗi storyline shine ya fara kawo okay.